abokina baka ji ba? A abin Kana ji? ina son ka abin Wani abu ne yake so samun rai. me yake so zama rai Wannan mutumin sai dai ubangiji Allah ya saka masa da gidan aljanna. wa kenan Wannan mutumin mana kana ta cewa wannan mutum kenan wannan mutum Abba ABM Mukutar. abba abm mukutar Mutumin arziki ne. a da. mutumin arziki Sai dai Allah ya saka masa da kwanaki alheri. ba ina ga muku kuka banzantar da ni abba abm ai mutumin arziki ne a mutumin arziki mu dai abba abm a duk jigawa dutse ne eh jigawa barin ma dutse eh mu wallahi ba abinda zamu ce mai sai san barka abba abm ko bai mana ba yayi wa wasu mun gani kuma a sannu mu ma arziki abin da yake wa mutanen nan zai zo ya same mu Mu dai a ta area mu kana ji? Bangaren ruwa wallahi tallahi na gaya maka mu dai yanzu ba mu da matsalar ruwa. Sai dai alhamdulillah Allah ya saka masa da alkhairi. ai kwanaki ma na ji sola irin na ruwan nan tuka mutumin arziki da muna baki mugunta duk wanda zai wadata mutum da ruwa ai kaga mutum da an gaya muku wani abu guda mu da ruwa ne da mu da an gaya muku wani abu wannan mutumin in kana jin damuna baki mugunta to abu abm shine damuna baki mugunta domin kwanan nan ma ya dauki nauyin wasu ɗalibai irin masu kwallon kafa na sun je sun yi training a kasar waje ya dauki nauyin su ya biya musu kuɗin komai suka je suka dawo yanzu za su ci gaba da buga bal kuma na suna cin gayin kansu dalafa Allah ka ga ƙauyuka ya mana famfuna ya mana rijiyoyi ga kuɗin jam dinnan duk shekara abu abm sai ya biya kuɗin jam Yanzu su kai da kola shi Allah zai sa ana samun irin waɗannan mutanen. ai da an huta Da an huta. da ba ai wayo kuma yanzu yace ma tun jiya na je ana ta shela yace aje aka ce ado DJ na ce na ma aka ce ka san dan modi ya cika kwana 100 akan mulki yace ni abu abm ba abin da zan ce da wannan kwana 100 da yi sai godiya ka san shi da ya fada primary election ma aka ce a bar wa dan modi yace shi zai zo ya taimaka da kudinsa da komai dan ya tabbatar cewa ai dan modi ya ci zabe gashi dan modi ya ci zabe har yayi kwana 100 a mulki alhamdulillah abu abm yace shi ma nan a zo ai celebration ya aiko da kudade da abubuwa yace a zo ai washe gare walle kai tallahi madalla wallahi ai wannan mutumin arziki ne Haka ake. ba abinda zamu ce da shi ai idan Allah ya sa wannan abu ya tabbata da nake tunani kaga yar kurkurar nan ta mota ni idan ban samu wacce din ba na sami yar kurkurar ma Ta ɗiban kaya. ta ɗiban kaya ma Shikenan, ta- alhamdulillah salamu alaikum kuma mun ba mu da Allah ya aiki a amince. shago mun samu na jidan mun samu na jiran taki Wallahi shikenan tallahi. abu ya biya shi ba abin da ya iya sai kyauta yi ba kane mana magana ungo kane mana magana ungo to kai yanzu da Yo, muna da yar a zauna ba a ɗiban da muna kaya. da yar kurkurar yanzu mata yayi amalan ke hannu mu je mu ebo hatsi he karanja to za ka raka rugun matasa garu gobe matasa garu ka san ne babban PA ɗinsa a nan jiga shi matasa ni garin matasa garu Allah sarki. za mu je mu ce to matasa garu ka raka mu gurin oga shikenan wannan batun kurkuren nan tawa to a fito da kurkuren nan ta a bani Allah sa mu yi sa'an ganin Ai, sa ni matasa da Ai, mace matasa jiki. garin. ba yi da matsala matasa garu Ko baka ji ba? ba yi da matsala In an bahi baya ragewa. ai in aka ba matasa garu baya rage Wallahi yanda aka ce ga haka zai idan maka mashin aka baka mashin zai baka idan mota aka baka mota zai baka ai yayi halin ka san ABM din mutumin arziki ne babansa shi baban abba ABM din kenan wato mukutar din shi ma mutumin arziki ai ne naji an ce baya ma tafiya da macuci ai baya tafiya da mutuci mutumin arziki ne Allah ubangiji ya gafarta masa Allah ya masa rahama mutumin arziki ne dama abu ABM yayi gadan arziki wallahi amin wallahi ai abu ABM abu ABM mutumin kirki ne ana samun irin wa'annan mutanen da yanzu zaman mu haka ne da yanzu ai mu ci gaba Musa babon wanda dan modi yayi kwana 100 yau abu ABM ya ce na je na hela ko ina na tabbatar na ga ya mutane dan modi ya ce ka kwana 100 inji abu ABM To, alhamdulillah. gaskiya ne ba zan zauna ba kuma kai ma ku tayi mu tafi gaskiya tare da mu abu ABM kwa wai da ge waya zan je tukunna a'a wallahi mun je mun faɗi sakon ABM mun je mun faɗi sakon abu ABM ba inda za mu je mun faɗi sakon abu ABM ai giya sawun giya ta kamar raƙumi sawun giya ta dina raƙumi